Ya garin ne ba da lai na zo haka. Ok, ni ma nan kaga na zo mota ta samu dan problem a nan gurin, nake so in dan karasa wurin bakanikan can in dauko mai gyara, so zan wuce ni ma zan jan dauko su ummi a makaranta. Yes. Abin da bar su ko ba sai rage ma hanya. Faisal ɗin ku yana ƙoƙari kamar da? A to gaskiya yanzu dai baya wani kokari yanda ya kamata, domin yana zuwa na uku a makaranta, so ni ba na jin daɗin irin yanda yake wannan, ba kamar da ba. To ai kai sai ka gode wa Allah ba da ya baka ɗan namiji. Ni fa ya mace gari ni. Gaskiya ne. Yanzu kai ga ɗan nan namiji in ya girma kana iya ɗora shi akan harkokinka. Gaskiya wannan haka yake. Amma ni kaga ai sai dai in aure da ta. To amma kai ɗin ma sai ka gode wa Allah ne. Ko? Allah. Domin ita kanta ya macen ka duba ba yakin sa ake ba, ko ba haka ba. Haka. Amma kuma ka ci gaba dai da addu'an Allah da sai ga Allah ya baka namijin wanda zai taso shi ma ya tallafa ma a cikin al'amuran. Yana da kyau ya mu zauna mu ba su ilimi mai kyau domin rayuwarsu ta inganta a gaba. Haka ne kan wannan. haƙuri ba da zama. Fushi kike yi da baba? Ba zai haƙuri sai kin ga miki haƙuri fa maman ki za ta yi miki dariya daga ni haki gaba iya ta nema da dariya sai yau baba da ya sani fada ba aiki ne ya ba zan ƙara wannan miti nake a ofis yau mana ki dariya yawa ta abin jiyo ba yawa
baya ba za ki ci ba. Wani yawan kike ji su kai? Abang Zainab, wai yaushe za mu je picnic ne? Picnic. Mu bari mana sai next week. Daddy, me zai hana wannan mutum mu ɗauki su? Kin ga kuma da zaki bari? Da na sai miki chocolate. Shikenan. Good girl. Zan sai miki ne? Wani ya sami ka kwanan nan na ga dukka bukatun zuwa. Ko akwai abin da ya maka? Wani abu ne ke damuwa. Mene ne abu? Game da rasuwar wani amini na ne. Ya rasu ya bar ɗansa. To kuma ɗan lokacin da mahaifin shi ta haife shi ta ba ta rasu. Kin ga yaron ya zama ya. To ina tunanin halin da yaron zai shiga. Domin zai hana a kawo yaron gidan. Anya za a yi haka ko Hadiza? Wallahi ba komai a kawo shi. Ya maraya ne a ban tausayi ne. Ya kamata a tausaya mashi. Duba ko me zan kawo shi? Hadiza. Wannan yana daga cikin irin abubuwan da suka sani ki ƙara sanki. Ba don komai ba. Duk lokacin da kika ga wani abu da zai ɗaga min hankali, za ki kawar da shi. In kuma ya dame ni, sai kin tabbatar ki kwantar min da hankali. Haka ke so zama cikiwar. Assalamu alaikum. Daddy, sun da zuwa. Samir, ga mami ga kuma yayaka Zainab. Ka ji ko? Sarki, ka sake jikinka gaji nan ma gidanku ne. Da abin da kake so ka tambaye ni ka ce momi ina sa abu kaza ne kuma zan baka. Kaji? Hayya. Zainab, ki zo ki kai shi ki mishi wanka sai ki sa mishi rigan ki ne kamar na mazan. Dalin na gode. Ba komai. Kaga abin da kake so. Thank you very much. So ga kai magana mun shi yawwa gaba nan da shi so da wani ne sai anan ba wannan ba take so wannan kana ba shi da kyau ka ji zan ba
Jaka. Da biskit ɗin da na ci zan baka ɗin da na ci. Bisa ba ba Zainab ba. Zainab, kai ka fi ka kokari a ɗalika ita wannan jaka ce ka fi ta ilimi shi ta ba ka. Samir, lalle mummunan naka tana ji da kai. Na ga ta kula da kai a gidan nan akan kowa. A'a, Allah sai kula yana da ilimi ya shi yasa. Kin san ai Hausawa sun ce barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Baba na yana da kokari. Baban ka yana da kokari. Yana da kokari. Wato lokacin da muke makaranta ko kunnan doki muke yi. Ka gani? In ya wuce ni in ji shi. In ya wuce ni in ji shi. Haka ne ba, kai ma duk papers ɗinka na lura duk ba wani mishila a papers ɗinka. Samir, menene? Me ya same ka? Tashi gashi ba don halin ki ba, ki je ku sani. Tashi ku da alwala. Abban Zainab, ka kake irin wannan magana a gaban yara? Haka sai ya dinga filin sama ya dinga tunanin iyayen shi. Ko? Haka ne, gaskiya kin yi magana. Kuma Allah ya da yanzu daga yanzu na daina irin wannan magana a gaban shi. Kin ji ko? Zan ki. Na gode kin ji? Ban na ji daɗin kalaman da ke. Zainab, wai na Samir yake ne? Na bar suna waje tare da mai gaji suna hira. Okay. Ya kamata ki zo ki kira shi. Hajiya! Hajiya! Wane ne? Hajiya! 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 Hajiya mota! Mota! Hajiya! Samir! Mota ta buge shi Hajiya! Ya Allah! Ya Allah! Ya Samir! Ya Samir! Samir! Ya Allah! Samir! Sababin mai mota Alhamdulillah Alhaji Faruk, ana nan ana masa karin jini saboda yaron ya zub da jini da yawa, kuma alhamdulillah uwarsa ce ta je ta siyo jini saboda ba mu da jini a asibiti da kanta, ban san ma yadda ta samu jinin ba. Da kanta ce ta siyo jinin? Ayo Alhaji ba ɗanta ba ne? Na rasa inda ta samu saboda ba mu da jinin da ya masa, domin na buga wai ka ban same ka ba. To yanzu a ina suke? Ina jin ai yanzu sun kusa gama an buga wayan ji sun gama siya. Hello nurse. Ya an gama? Eh to sai ku zo da shi. Ku zo da uwarsa mara Allah, ka mahaifinsa a nan. An gama Alhaji ga su na zuwa. Kaka da ma Alhaji. Ai abin da ya zo cikin sauƙi. Ya zo cikin sauƙi. Amma mai motar nan Samir. Samir, ya jikin naka? Uncle, wanda
kana kula da ni wallahi. Na sani. Ai likita ya gaya mun practical survey da kanka. Sun ta na gode ne. Ba sai ka gudu. Ana ne ko ya to an duba sake duba shi gani samir ganin ka to ai jikin nasa da sanyi yanzu shikenan nurse a ji a zuba musu wannan magungunan a cikin envelope a rubuta yadda za a abin nan to alaji shikenan Allah sai ka ɗauka sai an gama ai ni yanzu Hadiza yadda nake jin rayuwa ta yarau ba dan komai ba illa yadda kike kula da ƴaƴan nan da kanki da kuma Abban Zainab ke. Ni ba ka san wani abu ba da ina ta roƙon Allah Allah ya bar ɗani mace. Haka zo aka samu Zainab da godewa Allah. Yanzu makaga? Samir. Sai sai. To bari in jigo. To. Manya ba. Sannan ku da ruwa. Lafiya kana. Wallahi kuwa. Ya sun zai da suke. Hadiza, gaskiya kina matuƙar burge ni sosai da kina da kyan hali mai kyau. Da duk matan suke da yi wannan halin naki da ba haka ba wallahi. Ina nufin dai baki da hali ne? Ban ce ban da hali mai kyau ba amma kin ga inda kika ke dan kishe ki tamkar ke kika haife shi. Ina nufin Samir dan kishe ki. Hadiza lafiya? Hadiza ba magana cin amana ba ne. Aure tsakanina da babar Samir kaddara ne. Kaddara? Wace irin kaddara ce? Wace irin kaddara ce? Wace irin kaddara lokacin da na tafi karatu
soyayya ta bi jikina, sanki ya ɗauke dukan hankali na. Lamarin sanki ya zama to lamarana, abata makarki a raina, sanki ya zangala lamba. So ya kiyo min da huta, baba ta makarki a soyayya mata, salalan so saka shayi wadda wandi gwalalan ba. Ki sanya mini luna madara. Saka shayi na ji sanyi, dandanan sanki na tana na ji sanyi, dukkanin soyayya ba juyayi, balalan soyayya ya da bala ta balala. Wannan yarinya Aisha wasa take da hankali. Wai aure take so ne? Wai sai din aure ta. To, ne laifin ka nake gani. Kana nema ka tsaya jira ne kai sanya. Wallahi in ka tsaya kallon ruwa kwado ne zai ma kafa kawai. Mafi sauki ka lallaɓa yarinyar nan. Ai auren nan, in an auren nan ka biya bukatar ka kawai ka sallame ta. Bukatar majihaji ai sallah. Wannan wata irin shawara ce. Manzan Allah fa ya nufi mu kuma sunnar manzan Allah ba abun wasa bane. In za ka auri yarinyar nan ka aure ta dan sunnar manzan Allah ba da lalata. Dan me za ka ɗauki wannan abun ka bai da shi abun wasa? Nan ya zo da bayani wa'azi zai mana. Banda kai da abinka
yanzu kai kana tunanin zan iya tunkaran matata Hadiza in gaya mata cewa zan ƙara aure? To me kake jira? Wannan fa ba wani aibi bane. Abu ne da musulunci ya tana da kowanne ɗan namiji zai iya yin mata. So dan ka je ka gaya mata cewa za ka ƙara aure wani abu ne. Kuma kar ka manta cewa ba kana da ƴa mace. Duk abin da ka shuka shi za ka yi. Saboda haka wacce kake wa haka mace ce kuma ƴar kama mace. Saboda haka duk abin da kai za a yi mata. Ni kawai wannan magana da kake faɗa ba na goyon bayanta. Saboda in ma kai ka san cewa shi ba fa shi kaɗai ne yake neman ta ba. Tana da wasu samarin makaranta ce a tare ake. Wannan zai kira ta wannan zai kira ta. Amma in ka tsaya jira to da ma ce sanya aikin gara. Abin da nake gani kawai zan iya ce ma kenan. Na gode Sani. Kai ma kuma na gode da shawarar da ka bani. Zan yi zaki haka. Zan shawara da ni. Da ni tunani sai na gaskiya ya dace da aure. Amma ka sanar lafiya. Gaskiya wannan shawara da kai maganin tunani kamar yadda ni da Fati muke shirin yin aure to kun ga kuka da ku riga mu saboda haka ina roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni dai ba da abin da zan ce sai da ba ku zaman lafiya kuma Allah ba ku zuriya ku su kyau. To ango da amarya dama ni da Fati ne muka shirya muka ce to bari mu kawo muku ziyara ta musamman ko ba haka ba. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah kuma ya bar zumunci. Allah ya saka da alheri. Kuma dama akwai albishir din da muka zo muku da shi. Da gaske? Wani albishir? To mun dan shirya muku picnic ne haka na ba ka da za a je a dan huta kowa hankalin shi. Saboda kai mu taya ku murna auren da kuka yi. So Fadil shi za a yi picnic ne kenan. To zuwa jibi. Mun gode Allah saka da alheri. Allah ya kai mu. Mu za mu wuce. To, sai an jima. Mun gode.
hikima. Albashir sa mata ko muke yin hidima. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albadin so mata. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albadin so mata. Albadin so mata. Albadin so mata. Albashir gora fari. Duk maza sun nuna da afi sauran mata. Marhaba ki murna. Sa'uka yau na nuna. Gashi yau kai murna domin yau kauniya. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albadin so mata. Albashir gora fari. Sa'uka na dauniya. Zomiyo kauniya. Ba a batun jayayya. San kina dauniya. Tantakar soyayya. Zuciya ta shirya. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albadin so mata. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albashir gora fari. Albadin so mata. Albadin so mata. Ka ce za mu je ganin iyayenka magana da su, amma har yanzu na ji shiru ba ka ƙara tada maganan ba. Kuma ga shi yanzu ka kusa kammala karatun jarabawa ƙarshen da kake yi. Aisha gimbiyar mata daga ki babu wata abu dina. Kin gani ni ne miki alƙawarin zamu je. Kuma zamu je in Allah ya yarda. Faruk, ni ba zan bari ka tafi ba. Ka ga ba ni da uwa ba ni da uba na, idan ka tafi da wa za ka bari. Ga baba Idi nan. Bayan baba Idi. Ka Muktar. Abin da so. Kin ji ko? Kuma na ga miki san daga zan dawo akan kai. Ba ka ce za ka tafi da ni garin ku ba. Eh to amma abin da so ki gane shi ne. Ina so in tafi ke garin. Amma kuma in na kai ki garin mai zama da in zaka je. Iyaye na talakawa ne. Gidan mu fa daki ɗaya ne da ban daki. Amma yanzu in na je na samu gun da zan aje kin sai in dawo dauke. Ko kuwa? Ki hagu kin ji? Ayo kai kan saboda na yaro, amma a za ka guji yawo. Idan har ka guji yawo. Kin ji abin da ya faru kenan. Bayan rabuwata da Aisha ban sake koma gurin ta ba. Ban sake ji daga gare ta ba. Ban san ma na bata da ciki ba. Har Allah ya dauranta. Baba Idi ne ya ci gaba da neman Samir har ya kai manzalin da kai. Khadija,
dan Allah dan Annabi ki haƙuri abin da ya sake ga hankali na ya tashi ba komai bane illa hakkin Aisha da ke kai ya sani da shi ki haƙuri ki yafe Faruk ka ci amana ka ci amana ka ci amana kuma ita ma mahaifiyarta Aisha ka ci amana ta Kuma can, je ki ce. Mama yasa ban wanda. Faruk, gaskiya ka yi kuskure. Me yasa baka ɗauko Aisha ka kawo ta ba? Sannan kuma me yasa baka gaya wa Hadiza cewa kana da ita? abin da nake so ka gani wannan abin da kake tunani ba zai yi dalili ko shine kar ka manta a ƙarƙashin inuwar Hadiza nake yanzu na buɗe baki in ce mata na yi mata kishiya bayan ni ne alƙawari ba zan mata kishiya ce mata ne ba ko mace ce ba zan kula ba to gaskiya Faruk, ka san faɗin gaskiya shi ke samar da zaman lafiya. Da ka sani ka gaya wa Aisha kana da mata kafin ta rasu, sannan kuma gaya wa Hadiza cewa kana da ɗa, amma baka faɗi haka ba. Kaga ko babu yadda za a yi Hadiza ta rike maka ɗanka sake. Hakika haka amma Fadil ka san da kai ɗan uwana ne kuma ba ni da wani abokin shawara da ya wuce ka. Yanzu kai a tunaninka me kake gani ya dace? To gaskiya Faruk, ka san sai da shafa ake da tsammanin sani, sai ka bi a hankali kuma ta wata siga mai kyau sannan za ka shawo kan Allah shi ke amma dan Allah ina roƙon ki da ki haƙuri ki rike samu tamkar kika haife shi da Allah ki manta da komai da abin da suka faru a baya da Allah ki manta To ya zan yi? Amma kin san abin akwai ciwo. na sani amma kake manta wata rana fa sai labari Zan yi kokari in sa zuciya ta wasu. Allah ki wani saka a cikin mota da kike fadin da kuke faɗa akwai kuskure a cikinsa. Gani? Yaya za a je za a kilike wa yaron nan shi fa ba wani tanaji wa kansa ba. Bai yi wa kansa tanaji ba, bai yi wa matar da zai aura tanaji ba, haka kawai kuma shi kenan dan kai ka gaji da ɗaya ta haka kawai lalle ka ɗauki aka ba mutum bayan bayi da wani tanajin da ya kamata a ce an baki. Ai ka sani shi talaka da mai kuɗi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halice su kuma yana son kayan sai halice su tunda ta ce za ta iya haɗiyan gatari saka mata bota yawwa gaskiya ne da talaka da mai kuɗi na ji hakika Allah ne ya halice su
amma fa duk yadda kika kai da san talaka ubangijin da ya halicce ki sa masa talaucin ya baki a cikin talaucin ya fi ki kusa ko ba ka ba to shi talaka wani lokacin ki zira masa ido shine mafi alkhairi kawai in kina da abin da zaki roƙi Allah ya da shi kawai amma kina jawo shi daga rana ki dawo da shi inuwa idan ya zauna ke zai antaka in ya tankara ki zaki faɗa ranar dan haka ki haƙuri da batun wannan yaro ki bar magana Faruk ki nemo wani wanda ya dace mu zo mu duba asalinsa mu ga ya cancanta mu baki shi amma ba Faruk ba. Daddy wallahi na san tunda ta dage ta ce Farukun take so a kyale ta kina son sa kin face kina son sa ke kika ce kina son sa na shaida to na amince ki je ki aure Faruk kuma duk abin da uba yake wa ɗan yasa zan yi miki duk kuma abin da ya cancanta in baki na gudunmawa ko in wuce gaba a yi na ke ta ce da baki da uban da ya kai ni zan miki wannan da wani sharɗi guda ɗaya duk rigimar duniya ban yadda da abin da Faruk ya ka kika min karasa kin yadda da wannan kuma ke ko dukan ki yake yi ko ya hana ki abin da zaki ci wallahi karke da kika min karasa kin ji dai abin da ba ke faɗa ko shikenan ku je ku shirya abin da ya dace